Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da safiya, fatan kowa ya tashi lafiya. Da farko dai abin da zan yanka a nan shine zan yanka BREASTcut. Zan yanka princess BREASTcut, ma'ana BREASTcut na gefe irin wanda ake yayi yanzu. To abin da ake bukata wurin yanka shine yanzu ga tape, ga chalk. In kuma so samu ne, idan mutum yana so ya yanka abu ya daidai, to ga wannan a matsayin rula, ko da ba rula ba damuwa. Dan ni in zan yanka bana buƙatar rula saboda na riga na saba. So amma yanda za ku fi fahimta, ina tunanin idan aka ɗauka da rula ɗin zai fi. Yanzu nan ga atamfa turmi ɗaya ne. Idan aka baka atamfa turmi ɗaya, za ka yanka BREASTcut. Yanzu nan iya gaban rigan zan fara cirewa na muku bayani, sauran yankan kuma duk zan yi daga baya insha Allah, ko kuma na ɗauka gaba ɗaya ma duka na tura muku. Yanzu dai farkon abin da ake bukata ka san cewa idan an baka turmin atamfa ya za ka fara cire shi. Yanzu nan za mu auna gashi yadi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yawwa wannan shine turmin atamfa turmi ɗaya. In ka tashi za ka cire gaban riga BREASTcut. Idan mai rigan ba ta wuce faɗin 20 ba, 40 kenan bust ɗinta, to ni yanda nake yin yanka ina yin haka ne. In ka ninka atamfan haka, sai ka ninko nan wurin. Idan ka ninko nan wurin, sai ka auna inci 15 ko 16. Ya dai danganta da yanayin yadda kake so ka yi me ake cewa abin half length ɗin rigan. Ya danganta, in kana son shi ya ɗan sauka sai ka yi ƙaramin plate sai ka sa shi 16. In kana son shi ka yi shi daidai sai ka sa shi 15. In kuma ka auna mai kayan ne ta ce ga iya inda take so, sai ka auna, saboda dama amfanin awon kenan. Yanzu dai ni wannan zan sa 16 ne saboda girman mai kayan bai wuce inci, ba ta wuce 35 ba. In an ninka biyu, faɗin rigan zai ba mu 17 da rabi kenan. To yanzu gashi na sa inci 16. Inci 16 nan inda na ninka sai na yanke nan wurin. Gashi na cire shi. Wannan ɗinnan da shi ne zan yi BREASTcut. Wannan da iya shi kawai zan yi BREASTcut. Yanzu ni a yanda nake yanka, idan na auna nan, ma'ana wannan abin da zan yanka yanzu, ko in ce wannan abin da zan auna nan inci 10 daga kan nan wurin zuwa nan nipple kenan, kan tsinin BREASTcut za ka sa inci 10. Nan kuma under bust za ka sa wannan mai wannan kayan kenan, inci 12 da rabi ko 13 zan sa mata saboda tana ɗan tsawo. Saman nan kuma zan sa kamar inci 2. kun ga ya zama mai kusan inci 5 ba kwata kenan, inci 5 ba kwata. To sai na tashi nan gurin sai na cire inci 1 da rabi. Nan kuma sai na cire, nan ma sai na cire inci 2 ba kwata. Nan gun in kana so ya fita sai ka ɗan yi wa nan haka,
kun ga nan ya dan bada shape kenan ko. Wannan inda ka auno daga saman nan sai ka yanka shi haka da kan gurin chop din nan, daga nan za ka fara yanka kan breast cup din. Kun ga gashi na cire, to santan inda na cire inci 2¼ din nan sai na yanke shi haka. Yanzu kun ga gashi breast cup ya fito, sai na juyo shi haka saboda ni ba dami ne. Idan na juyo nan shi kuma zan auna inci 4½ ina auna inci 4½ armhole din rigan hammata sai na sa inci 8, nan wurin kuma sai na sa inci 9 saboda ina so in na ɗinka kayan ba space a ciki in case ko da yayi wa mai kayan karatu. Nan ƙasan kuma sai na sa inci 7½ amfanin rula a nan shine gashi ka san ko me kake yi da center din shi. Nan yanzu armhole zan fita, hammatar riga kenan. Kun ga gashi na zana, zai zamana ko da ka zana ba lalle ya zamana ya maka yadda kake so ba. So ina tunanin sai na ƙara armhole ɗin saboda ina so ya shigo cikin nan wurin, zan ƙara shi. Sai na juyo haka, yanzu nan bayan rigan zan cire, yanzu. Abin da ya sa nan ya ɗan fi saboda na auna rigan inci 16 sama. Yanzu wannan armhole ɗin ya zama inci 9 kenan saboda na riga na ɗan ƙara mai tsawo kaɗan. Nan wurin kuma sai ka cire wuya a nan bayan riga kenan, ma'ana nan ya zama shine inda za a sa zip, ka cire shi. To alhamdulillah yanzu wannan ka gama da shi bayan rigan kenan. Wannan shine a nan aikin yake. Yanzu dai gashi kuna gani irin yankan breast cup ne na da. So in na tashi idan ina so na mai da shi breast cup irin wanda ake yanka shi ya haka mai center breast cup, nan gun kawai zan zana haka. Ko ka sa rula ko kuma ba sai ka sa rula ba, sai ka yanke nan gurin idan center breast cup za ka yanke. Idan kuma princess breast cup ne, nan wurin haka za ka auna kamar, ya danganta da yanayin da kake so yankan breast cup ɗin, ko ya sama ko ya ɗanyi ƙasa-ƙasa, ya dai danganta. Sai ka auna kamar inci 3 sai ka ɗora wannan ruler daga nan wurin inci 3 zuwa kan daidai breast cup ɗin, sai ka ɗora ruler. Idan ka ɗora ruler sai ka ja, idan kika ja chop kun ga yanzu gashi na yanki yanzu na fitar da wannan ya zama princess breast cup.
princess breast cup. Yanzu saura yanda zan fitar da tsakiyar rigar, tsakiyar breast cup ɗin, saboda ni haka nake yanka na. In na tashi tunda wannan half length ɗin rigar na sa inci 16 ne, to in na tashi inda zan cire tsakiyar shi kuma sai na ƙara inci 1.5. kun ga ya zama 17.5 kenan ko 17.5. ina yin bin hanyoyi da dama, amma zan yi muku yadda za ku fahimta ne. Gashi na cire inci 17.5. sai na ninko shi, in na buɗe duka sai na ninko, sai na auna iya kafaɗar mai kayan. Duk da dai in na yi nakan yanke shi na rage kafaɗan faɗi daga baya wurin kafin na sa hannu. Yanzu wannan zan sa inci 17, zai zama 8.5. in aka buɗe shi zai ba mu inci 17 kenan. in na mai haka sai na ɗauko shi wannan gefen breast cup ɗin sai na ɗora haka. nan gurin zan auna inci 4. idan mai kayan ba ta wuce dama 18 ba, nan baya wuce inci 4. in kuma riganta kamar 33 ne 34, to nan bai fi ka sa inci 3.5 ba, ƙasan kenan. nan wannan zan sa mata inci 4, gashi na zana inci 4. nan kuma tsakiyar faɗin breast cup ɗin, faɗin nipple to nipple, daga kan wannan breast ɗin zuwa kan wannan zan sa inci 5.25. kun ga shi ma na zana kenan, sai ne haka. to tun da dama inci 3.5 na cire a gefen nan gurin, inci 3 kai, inci 3, to nan ɗin ma sai na mai da shi daidai, na auna inci 3, inci 3 daidai. sai kuma na auna shin daga ina aka fara breast cup ɗin yankan shi, daga kan nan gurin shi ma sai na ɗan ja layi a nan kaɗan. ya zama kun ga daga nan kenan zan yi straight haka, zan fitar da shi. yanzu gashi na cire. kun ga yanzu yayi. nan ana son ya baka tazaran inci 1.5, nan ma gashi ya bani inci 1.5. shine in ka mai haka zai baka normal breast cup, princess breast cup. ma'ana in ka haɗa nan ɗin zai zo daidai, ko bai zo daidai ba wurin rage kafaɗan in an zo haɗawa zai baka abin da kake so. daga nan sai ka yanka wuya, duk style ɗin wuyan da kake so, ko ka yi shi round, ko ka yi shi mai haƙora, ko ka yi shi B, ko ma wani irin wuya za ka yi. yanzu dai gashi. gashi
ina fatan kowa ya gane insha Allah.